ta'ala wa barakatuhu. Yau rana ce ta farin ciki, ranar Juma'a, ranar da muke kawo muku jarumai daga cikin Kannywood. Muna tsuntsunto muku jarumai ɗaɗɗai, muna shira da su domin kusan duniya abin da take ci, ko ba gaskiya ba. To jama'a kar ku manta kuna tare da tasha tamu mai albarka mai suna Dangoten Bata TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin daga min ɗora sabon shirin muku sani. To ga mu nan dai da babban mu wadda za ku ji sunanta. To barkanki da zuwa wannan tasha mai albarka. To jama'a assalamu alaikum. Jama'a za su zo su ji sunanki da kuma takaitaccen cikin tarihin ke FM ce ko ba FM bace ba ma dai su dai duk ban sani ba. Shin ya sunan baiwar Allah? Okay, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To aminu Da alaikum. farko dai ni sunana Jamila Salisu Adamu, wadda duniya ta fi sani na da 'yar Hajiya. Kuma usulina ni ba FM bace, na tsinci kaina dai ne a ciki sakamakon baiwar Allah uwar ɗaki na Mama Aisha Brigade. So a ta dalilin ta ni da rawar da zan taka ko na taka to ita ce sila dai. To kamar yanzu alhamdulillah mun saurari ɗan takaitaccen bayanin ki. Hajiya Jamila ko? Na'am. To Hajiya Jamila shin Hajiya Aisha ce ta janyo ki harkar fim ko kuma kin ga tana harkar ne kika ce shin bari ki je ki same ta zaki shiga wannan harka ta sana'anta Kannywood? A gaskiya a ciki dai muka haɗu kuma daman already 'yar uwata ce ma ta jini. Gaskiya Ni uwa ce ita a gona. Dama ina da relationship da ita, ba abun ba taka hayi bane ba. Okay, abin da kamar ya riga ya zama duk gida ɗara uwa ne, ɗara uwa ne. To alhamdulillah Hajiya Aisha, Hajiya Jamila, kin sa na faɗo sunan uwar ɗakin taki kuma ita ce ai duk ɗaya ne. Ai duk ɗaya ne. Haka ne, duk ɗaya ne, gaskiya ne. To yan kallo za su zo su ji shin me wanne ne fim ɗinki na farko, kuma shin wani irin nasara kika samu a cikin wannan fim ɗin naki? Fim ɗina na farko shine da Amaryata. Gaskiya ne. Shine Amaryata gaskiya, kuma an samu nasarori daidai gwargwado alhamdulillah. Abinda za a ce da Allah sai dai godiya. Gaskiya ne. Shin Amaryata shin a wani rawar gani kika taka? Yan kallo za su sani. Gaskiya na taka rawar gani fiye da yadda ma ba a tunani, saboda duk abin da ake so a bayar an bayar da shi insha Allahu 100%. Gaskiya ne. To Allah ya saka da alkhairi. Shin kamar yanzu a harkar ku za mu ga kamar yanzu an yi wani sharri ko an yi wani kage, to shin ke yanzu wani irin kalubale kika taɓa fuskanta a cikin wannan masana'anta ta ku mai albarka? Ni kuwa na fuskanci kalubale farkon ma shiga ta kamfani na farkon shiga ta shi wannan kamfanin ma to ai sai adda aka dangana da gurin jami'an tsaro a wannan lokacin, dan ana min ikirarin kisa abokanan aikin nan, ana ikirarin ma sai an kashe ni in babban kamfanin ba. To dai daga ƙarshe dole sai da ta kai mu ga jami'an tsaro, tunda abu ne na rayuwa, na farmakar rayuwa. To kuma wannan ma yana nuna nasara, alamun matakin nasara, tunda hassada ce ta shigo al'amarin. Wannan haka daga ƙarshe wanda sai da na bar musu gurin, kuma sai kika bar gurin kuma kika koma wani gurin Allah kuma gurin da na dawo ta dalilin dai uwar ɗakin na uwata kuma Mama Aisha. To kamar yanzu yan kallo masoyanki za su ji kaman shin waye da waye suka miki wannan abin? A gaskiya wannan wani abu ne dai wanda an yi shi tunda ka san kasancewa mu al'adar Hausa Fulani abu kaɗan ne za ka ga ya ɗau hankali, kuma a matsayin mu na musulmai Allah yana son masu yafiya. Kawai yawwa ba sai an so mutum ya je da yanda na bar abin a matsayin ni kamar ya zame min ci gaba ne. Tunda hasada ce yawwa, yanda na ce na ban hasada ga mai rabo taki. To ke kin ga wannan abin ya zame miki takin ma a rayuwa kenan. Tunda ko wani lokaci ko kwanaki ba a ɗauka ba da yin wannan abin, ni kuma sai na samu wannan ci gaba. Sai duniya ke ta ɗaukaka a harkar masana'anta Kannywood. To Hajiya Jamila za mu so mu ji shin kamar yanzu wani jarumin da ya ɗauke ki ku tafi aiki, kamar wani producer ya zo ya kira ki a waya, ina da aiki da ke gu kaza, shin kamar yanzu kin za a ɗauke ki kamar nawa ake baki? To gaskiya sai in ce maka ni a nan ɓangaren ina da wata biyayya da ba kowa ne ya sani ba. Kamar da yadda na gaya maka tun farko, uwar ɗaki na ne in an tashi ko menene, tunda ita ta sani bana abin nan na zakewa, ita nake haɗawa da shugabannin masu al'amuran, ta hannunta komai yake gaskiya ne warwarwa. komai kamar ita ake sallama ke ta baki abin da ta baki. A'a
hakina za a bata ta ɗauka ta danƙa mini. To yanzu kamar misali ita in ta tafi wani aikin sai aka kira ki wani aikin da ba ta nan, shin dole sai an bata wannan kuɗin ki zai zo hannunki? Ha ba dole sai an bata ba, amma ni ai kamar misali ai abu ne wanda ya danganci nawa ra'ayina ne kuma ni na wakilta ta. Ai ba wani dalilin da shi mutum bai nuna ma bakin ciki ba, ni yanda na ɗauka. Haka ne ko ma ina rayuwa. yawwa ko ina. Musamman ku Fulani ko ba gaskiya ba. To a takaice da yanzu ba ki so da ki ga ƴan kallo abin da ake baki masoyinki ko ke ma 200 ake baki ne? Ba wanda aka taɓa ba 200. To abu ne To da ai irin na ɗan adam. gaskiya ne ai mun yi kirari mun ji wata an ce 500 ake ba ta muka ce to haka sana'ar ta ku ta yi dan sauki. nishaɗi ita ma gaskiya. Gaskiya ne to mun ji daɗin shirya da ke kuma Allah ya saka da alkhairi. To shin wani irin kamar yanzu misali kin yi fim kamar nawa a ganin ki a rayuwa? Gaskiya ban jima da fara shiga ba, yanzu a na uku ma nake kwata-kwata. Kuma Allah ya kawo nasarar da ake Allah kuma ya bukata. kawo nasara, kuma yanzu haka ma ana nan wani ake kai. To yanzu Wasu ma wajen guda 2 ko 3 suna nan yanzu a gaban Allah ya gaskiya ne za a Hajiya fara a Jamila. wannan watan. Allah ya taimaka. Kamar yanzu a masana'antar fim zamu ga yawanci kuna da samari a ciki. Shin zai ce wannan daraktan kaza saurayi na ne? To shin ke zamu so mu ji wane ne saurayin naki a ciki? Kai maganar ta bani dariya. Gaskiya ba haka bane ba. Dan alhamdulillah daraktocinmu masu kamun kai ne. Gaskiya. Suna da kamun kai, don ba zan manta ba akwai wani daraktan wanda in dai aka zo bangaren aiki ne zai gaya maka aiki ne kawai, shi ba wasa. Zai fito zai gaya ma haka misali kamar Ayatullah ma zai ce maka shi aiki ne ba wasa. To ni dai gaskiya ban ga wannan wasan ba, balle har a samu wannan kofar ko a junanmu ma ma'aikatan a ce a gaskiya mu alhamdulillah wannan. kamfanin mu ba haka yake ba. Gaskiya ne. To zamu so mu ji wannan sunan wani kamfani ne haka yake da kamun kai, saboda a masana'antar Kano zaki ji an ce mace za ta fara fim zaki ji an ce an mata audition. To yan kallo suna so su ji wai menene wannan asali shi kansa ma audition din, menene shi audition din? Saboda kamar su mutane a waje suna cewa kamar yan gari zaki ga ana yadawa a ce ai wannan audition din ana zuwa ayi lalata da mutane ne kaza da kaza. To shi asalin audition din menene, muna so mu ji daga bakin ki a matsayin ki ta jarumawa, da kuma na san ke ma an miki audition kafin ki shigo harkar nan. Wannan gaskiya ne. Ai audition kamar matattara ce inda za a fara aikin, da kuma ga a inda za ka fito, ga a inda za a baka, gashi inda za ka gani, da inda diddai wannan irin abubuwan su ne suka kunshi audition. Kamar yanzu dai abin da ake faɗa kamar ba haka bane ba, wani zaki ga an ce wai za a yi audition ki same ni a hotel ka zaki ji mutane ai an mata audition. Gaskiya ba haka bane, a wannan daban. Wannan kamar duk kage kage ne. mu kamar in aka je ma manyan mu ido ma suke sawa, doka ce ma ka fita daga inda kake ba tare da sanin, kuma duk abin da kake so za a kama, kuma iya ɗakin mu mata ne daban, haka bangaren mazan masu ma nasu daban. A takaice dai shi wannan kamfani naku kamfani ne mai adalci, mai kuma tsafta. Ya kike ganin kamar ragowar kamfanin, shin da gaske ana yin hakan ko ba a yi? To ka san abin da baka gani ba da idanka yana da wuyar ka ba da labarinsa, tunda ban je na gani ba. Da dai na gani ne to maybe zan iya ce ma wani abu daga ciki, amma gaskiya ban sani ba ana wasu dai. Alhamdulillah yan kallo kun ji daga bakin jaruma ta mu mai suna Hajiya Jamila wadda ta je Saudiya. To shin ke yanzu a misali a ƙasashe za mu ga kamar yanzu yan fim wani kawai zai ɗauki kafa ce na tafi Ingila, kamar irin su Rahama Sadau, irin su Washa, ta tafi Turai, ta je kamar London. Ke wani ƙasa kika taɓa zuwa a ciki? To gaskiya ni alhamdulillah ni dai ba ƙasar da na taɓa zuwa, kawai dai zan ce dai kawai dai mun zo daga ƙasar Makka, tunda a can aka haife ni, kawai iya wannan zan dora. Gaskiya ne. A takaice dai ke Hajiya ce, kamar yadda baki na bai ƙarya ba na faɗa. To kun ji yan kallo, jarumar taku Hajiya Jamila tana muku kuma fatan alkhairi. To Hajiya Jamila mun ji daɗin tattauna da ke, sannan za mu so mu ji me za ki iya cewa kamar akan 'yan sana'o'inku na cikin harkar industry, kamar kwanaki da an fito ana cewa kamar dai 'yan fim 'yan iska ne, ko ba gaskiya ba? To shin ke me za ki iya cewa kan haka? Yawwa dama na daɗe abin nan yana ɗan damuna. Shi misali harkar wai ka yi lalata ko iskanci da kalmar Hausa take yawan faɗa, shi ɗan iska ma a cikin gida ana ƙirƙirarsa. Wannan haka yake. Akwai wa'anda za su fita sai sun da iyayen sun ɗaure musu gindi ma sai sun shigo su kulle gidan, kuma da uwarsu da ubansu. So shi iskanci da a inda kake so ka yi za ka yi. Haka ne. Tunda kamar yadda nake
gaya maka labari a baya na ita uwar ɗaki na, tare za mu kwana a gida ɗaya, tare za mu kwana a ɗaki ɗaya, alhamdulillah. Idan aiki ne kamar yau ta ce wata ran kaza ga watan kaza, wannan watan ki shirya za mu fita aiki, so kafar ta kafata ma daga ƙarshe. So kaga idan na ce gashi kala kaza, nan ma na yi ƙarya. Kin yi ƙarya gaskiya ne, to alhamdulillah. To yanzu muna so ki zaɓi abu uku kamar na ƙarshe. Muna so ki zaɓi uku a misali Hajiya Aisha, kamar yanzu daraktan ki, waye daraktan ki? Darakta na yaro ne matashi, ana ce mai T-boy. Kuma kamar shi ne uban gidanki shi ma bacin Hajiya Aisha. Gaskiya ne. To a cikin ina so ki zaɓi, a cikin biyun ina so ki zaɓi guda ɗaya, ko T-boy ko Hajiya Aisha. Ina so dai ki zaɓi guda ɗaya kawai nake so ki zaɓa. Ikon Allah. To ai Hajiya Aisha ita ce uwar ɗaki na, ita ce uwata, ita ce. Salamu alaikum. Amma alaikum salam, sannu baba. Likita san da aiki. Yau ba sai gida. Na kawo mara lafiya ne ya. Okay, to me ke damun shi? Kula likita, ciwon ciki ne yake damun su da ciwon kai. Allah sarki. Ya kai shekara nawa? Zai shekara 20. To bacin wannan babun da yake damun shi? Baya iya cin abinci kuma baya bacci. Bacin wannan fa? To shine dai kawai abin da yake damun sa dai yanzu dai. Baya dan jin amai? To yana dan ji, shine ma abin da yasa baya cin abincin. Okay, ba matsala, bari in kirawo doctor, bari ina rubuta miki. Za ki kai shi, akwai ɗakin gado a nan. Za a ƙara mai ruwa sannan zai gaya miki biro goro sai a kwantar da shi. Bari in nemo. Dr. Ana! Dr. Ana! Da Allah zo ka dan tafi da patient din nan a duba masa gado a ba su. Ba matsala mama, insha Allah wannan za a duba shi insha Allah ga katin. Kenan likita mun gode. Kiɗan zaki Mustapha na Baraska, ga SA namu Mustapha na Baraska. Kun ji muna waka kan gamun doka, kun SA Mustapha akan farfaganda. Kun ji kiɗan zaki Mustapha na Baraska, ga SA namu Mustapha na Baraska. Kun ji muna waka kan gamun doka, kun SA Mustapha akan farfaganda. Mu dukan aiki da Allah muke yi domin shi ke bamu ya taimaki gobenmu, muke waka dan uwa suke yaba wakenmu. Muna gyara kinsi a yau an dau tsari, muna wake jaruminmu shi ke raba aiki, faɗa wa maga. Mama, abin da yake damun shi typhoid population da yake damun shi. Akalla ba a kasar ba, insha Allah zai samu sauki, amma sai ya cika ma 600 haka. 600 gida. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita ina zan ga 600 likita. Likita ina zan ga 600, ina da marayu a gida likita. A taimaka likita, ina zan ga 600 a likita. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor, ya ake ciki? Na duba mara lafiya. Okay, me ke damun shi to? Typhoid population da yake. Okay, na gani. Abinda nake so da kai, ka je lab da Allah ka an samu test din blood din nan, ka je ka duba min wannan yaron bari ya ƙara sa. Thank you. Da Allah sharp. Okay, shikenan. Mamu ba matsala insha Allah yanzu a duba shi. Yanzu a je an so magungunan nan da wannan ruwan. Kai ku banki din SA na buris ka gwarzo ka sha gaban su. Wa alaikum assalam. Na zo neman wasu magunguna ne wallahi, na ji wajen wani Dr. Bashir, na ji magungunan ne sun yi tsada da yawa wallahi, ya gaya min kuɗin da ya fi ƙarfi na, shi yasa na ce bari in so. Oke, magan su? Oke, akwai wayannan, a hannu duba ne. Kun ji kiɗan zaki Mustapha na Baraska, ga SA namu Mustapha na Baraska. Kun ji muna waka kan gamun doka, kun SA Mustapha akan farfaganda. Kun ji kiɗan zaki Mustapha na Baraska, ga SA namu Mustapha na Baraska. Kun ji muna waka kan gamun doka, kun SA Mustapha akan farfaganda. Kuma nawa ne kuɗin gaba ɗaya? Wannan maganin kyauta ne, kyauta ake ba da shi. Kyauta likita? Kyauta ake ba da shi. To, ikon Allah, ko wani asibitin dama haka kuke? Ai kowane asibiti yanzu in kika je insha Allah za ki samu maganin kyauta. Saboda SA Honorable Mustapha na Baraska ya kawo mana magunguna kyauta
ya ce mu dinga raba marasa lafiya masu karamin karfi. Ai wannan hajiya baba, wannan sako ne daga Mustapha na Briska SA propaganda na Kano da aka yi. Shi ne ya kawo mana magunguna, ya ce duk wanda ya zo masu karamin karfi a taimaka musu, duk tsadar shi duk yawan shi a ba shi kyauta. Masha Allah, na ji ana faɗa a gidan rediyo. Don jiya da na saurari rediyo na ji ana zancen gidan marayu, ya kai tallafi gidan marayu, ya kai tallafi asibiti. Wallahi din na ji makarantu an ce an yi musu kujeru, littattafai, uniform, yara za a kai su. Shine yake neman mawala wanda zai mun hanyar da zan samu in je in gan shi. In samu ‘ya'yana guda 7 ba sa makaranta, in samu a kai min su ko za su yi karatun Islamiyya. Ai ba iya nan ya tsaya ba, har 'yan barsin ya ji ya fito da su makarantun Islamiyya, yana gina ajujuwan da suka dan ruguje da sauransu. Shi yasa ai nace maka naji a rediyo jiya ana labarai da yamma, wallahi naji ana faɗar shi. Wannan bawan Allah abin da ya mana Allah ya masa, Allah ya ƙara rufa masa asiri, Allah kuma ya ɗaga shi sama da yawa, Allah ya masa albarka. To ikon Allah, naji ana cewa yana kai tallafi gidan marayu. A azumin nan ma kai naji labarin zai raba kayan abinci. Kwarai da gaske, ai ba iya nan ya tsaya ba, ai Mustapha na Briska ya wuce inda ake tunani. To ubangiji Allah ya taimaka masa. Mustapha na Briska ko? SS ka ce ko? SA ko? To ai sasan bakin ne na tsofaffi ban iya faɗa sosai ba. Allah sarki, to Allah ya masa albarka. Da Mustapha na Briska. Insha Allah, in Allah ya yarda, insha Allah, Allah ya duniya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kullun za mu dinga masa addu'a. Kullun za mu dinga masa addu'a insha Allah. Kun ji kiɗan zaki Mustapha na Briska ga SA na Mustapha.